kai yadda kowa yake yi, karka nuna cewa kai wata tsiya ne. In ma kai wata tsiya ne, bari Allah da ya mai da kai ya bayyana ka. Kuma ba dole bane ma sai ka bayyana kai wani ne. Kai ta fatan kawai ka mutu ka shiga aljanna, du'a daina wata hayaniya. Duk ka gama hayaniya nan, an ce kai ne ka fi kowa, ka ji ranar lahira, amma ka a wuta.